Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Idan yau ne farkon shiga ka wannan YouTube channel namu, ka danna mana subscribing, ka danna mana ƙararrawa. Yaran mun dora za ka gani kuma kasance tun daga farkon fim din nan, tun daga farkon wannan har ƙarshen sa ka kalla. Fataccen jarumi Nura M Inuwa an hango can da ƴan dubu sababbi yana liƙawa Saratu Gidado wadda kuma sani Saratu Daso. Kuma makasudin yin hakan ne Saratu Gidado ta buɗe katafaren gurin wasanni da gurin fati da gurin dina da gurin birthday. Shine ta kira babban jarumin masana'antar Kannywood wanda director ne ko kuma producer ko kuma babban mawaƙi ma za a ce Nura M Inuwa ta gayyato shi gurin birthday din nan. Shine yanda da kuke gani gurin birthday nan kusan kowa yana murna, kuma Nura M Inuwa na kowa ne kuma ya iya mu'amala da mutane, kusan ba abinda zaka ce akan Nura M Inuwa. Insha Allah dai wannan tasha ta mu idan kuka kasance tare da mu za ku kasance da samun bayanai da wurwuri insha Allah da kuma abubuwa na ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.